kamfanin iPhone suna kokarin kashe kamfanin Samsung a kasuwar waya. Ga wanda ba san me yake faruwa ba, tara ga watan gobe kenan na September, iPhone za su fidda iPhone 17 series din, iPhone 17 normal, iPhone 17 Air, iPhone 17 Pro da kuma iPhone 17 Pro Max. Ni ban da duka shawaran ba. Da har iPhone 17 Pro Max da suke ga ta fito da duka abubuwan da kamfanin Apple suka ga za su dora mata, ina tabbatar ba lalle kamfanin Samsung su ƙara sayar da waya ba. iPhone 17 Pro Max yanzu haka daga design kawai ta sa duka ƴan kasuwar waya sun tattare kuɗin su sun ajiye, jira suke kawai a fitar domin su kwaso su. iPhone 17 Pro Max za ta fito da 12 GB RAM. Idan ka gara maka sauke eFootball ko ka gara maka sauke bFootball, za ta fito da battery 5000 capacity. A19 Pro Bionic chip. iOS din da wannan za ta fito da shi kuma iOS 26 ne wanda shine latest iOS. Front camera 24 megapixel, back camera kuma 48 megapixel double kidan jikinta ma kana duba da jawabin jikinta da aka mata da bayan ta ma wanda yake kama da wajen Max din nan, shi kadai ya isa ja hankalinka ka fada da sayyar iPhone 17 Pro Max. Kuma a rahoto farashin da za ta fito da shi farashin ne so idan ko miliyan 2 ne ba. An ji ana sayar muku Samsung da tsada, to Samsung dai sun ci tajiyar kai. Idan har ta fito a inda ake ga tabbas kamfanin Apple sun yi wa Samsung 1-0.